muku barka da zuwa wannan taro mai albarka da muhimmanci kuma tare da ne ko ina suke suna samun musgunawa da hankara da musgunawa kuma cikin hikimar Allah subhanahu wa ta'ala yakan samar da wani yanayi da abota sun da ci gaba suke taruwa da sauki da wata masu a waje daya kuma su yaki zalunci da hasashe. Wannan shine babban abin farin cikin da muke gani wannan tafiyar da ake yi yau. Ni zan iya tunawa a 1979 haka muka tsinci kanmu a cikin wani yanayi mai rintsi mai ruku mai hayaniya kuma cikin yadda Allah muka taru ana cewa ba kowa ba ne ba komai ba ne Allah ya yi mana ya mai da mu kowa da komai din saboda haka ina ganin matasan da bai san abin da aka fito daga cikinsa ba cewar wannan abun ba sabo ba ne ba ma'abota sauyi daga ci gaba su fararo daga ko'ina su haɗa hannu da ƙarfi da ƙarfi domin su kautar da zalunci a fuskanci abin da ake ciki. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba zan zo ba tare da ɓata lokaci ba kamar zaki ne ya ta kun gwarmi ya ko ba tare da ɓata lokaci ba bayan kuma ma tare da aka zan gabatar da shi zan gabatar da shugaban jam'iyya idan ya yi bayani a je sannan kuma bar wannan tawaga runduna mai harma mai albarka isa ma su ce wani abu ciki daga bayan kuma a karkare abin da za a fita kuma cewar shi ne an dau layi dar insha Allah da izinin Allah chairman duk da a cikin tafiyar biyar ba a cewa mai girma chairman da ya ce chairman saboda ba a kuma sun ba a bambadanci ba a wa duk wannan abubuwan da suke siffanta zalunci da fasikanci ba ma kan nasara amin shi wannan zai kuma shi nasu muna yake da farko shi da nan da kamata a ce na dan motsa jam'iyyar shiru sai ka ce kayan daurin aure BRP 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 nasara amin Allah ya ba mu nasara girma Alhaji Ado Ibrahim Tako Ibrahim Tako neman takarar gwamna jihar Kano kuma a kiwar wannan jama'iya tamu PRP girma mataimakin darakta wannan organization na takai 2019 kuma sakatara da takai 2019 da sauran jama'a da shugabanni na cikin jam'iyyar jiha gaskiya
zai tabbatar da cewa halin da jihar Kano ta samu kanta wannan shi kuma jajircewa da haɗin kai da fahimtar juna tsakanin da mun san cewa ba duba muke ba ba mun haifi wannan lokaci duk mai hankali zai Allah wadai da irin abubuwan da suke faruwa a siyasance da kuma yadda ake tafiyar da mulki. Kuma ita demokaradiyya kowa ya sani yawan ku shi ne arziki, shi ne samun ci gaban ku, shi ne darajar ku a tafiyar da ake ciki. Kowane mu ne ya jawo wannan rashin shugabanci ne mai kyau an mai da dukiyar gwamnati ya zama ta 'ya'ya da abokai da waɗanda ake ya kamata mu samar da wata hanya za mu jawo ma'amuta hankali da tunani zo mu haɗu waje ɗaya domin mu ceto Kano da cikin wannan kare da ake ciki. Ya kamata mu shiga cikin fannin siyasa da gaya ta ke shirya ake yi. Wanda su ne za su iya fitar da mutane daga cikin ɗangin da ake ciki. Yawanci iyayen gidan siyasa su cika son su amfani da su. Kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da kuma ce za mu farfaɗo da PRP za kuma mu tsaye da ita a kan gwadabar da take sanadinan da ya sa aka samu da PRP tun a wannan lokacin. Haka waɗanda da yawancin sun ba da gudunmawa a wajen tafiyar sosai. Babban makasudi da mu a PRP a yanzu duk wani ma'abocin canji a Kano ba canji ta shiga harkar shaye-shayen kodin da ake zuciyarsa zai ji ba daɗi. Don ya ga yaro ɗan daba yana harkar daba zai ji zuciyarsa ba daɗi. Yau mace-macen zuciyarsa ba daɗi. Duk irin wannan abubuwan a wannan zuciyar da ya ke duba ciki bai kamata a ce jihar Kano tana cikin wannan tsarin. Amma an waye gari maimakon a ce shimfiɗa ake ware sai ta fi min daɗi da aiwar da ita. Wancan lokacin ban san fiye wata ba, famfo zan buɗe in sa hannuna a ƙarƙa za a sha ruwa, kuma a duniya a kan duk duniya ruwan gama shi.
abubuwan suna da yawa kun sani ba inda muka sani wannan bacin ran da tashin hankali wallahi shi yasa muka ce ba mu shiga siyasa wani kuma yana can ɗan gata ne sai ya ji dama da in kai masa magana ko wani kwamishina ko wani famanan sakatare shi kuma ubangiyansa to babban jin daɗinmu da towar shi irin mutanen kuke nema wanda za su jajirce a kan gaskiya lalle in abu na gaskiya ne sai ya tabbata in ba haka ba a haƙura tarbiyya amma an waye da ba mu da jagora babu jagora sarki ta kansa yake gwamna ya ja shi ma nasu yaran da ɗan a fasa a shago manya-manya a tajirai kowa ya ja a da su yana ganin shi kaɗai zai iya gaba da shi an waye gari a duk inda ka juya shi za a gaskiya ba wannan ba wani da shi da shekara a ramun ba a sa musu wasu masu ce musu sama to me za mu nema a rayuwa duk tanadin da za mu yi ƴaƴanmu da jikokinmu na idan mu yi shirin nan tun yanzu ba mu a matsayinmu na takai organization ɗaiɗaikun ba in group ba chairman sai muka ga muna so mu samu uwa ne uwa muke so a jam'iyyar PRP ba alaƙa ta auratayya ba wato mu sai muka ga kamar